assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zan yi muku bayani akan sunflower ɗin nan. Sau da yawa mutane suna ta tambaya ta akan ya ake amfani da sunflower, ya ake saka kuɗi a ciki, ya ake investing har ka samu kuɗi. To shi gaskiya wannan sunflower platform ne ko kuma in ma ce muku kamfani ne wanda wasu mutane suka haɗa team haka suka buɗe shi domin me su ɗan bunƙasa kasuwancinsu. Dama tun da dai already idan za ku bincika yanzu haka ma suna da kamfani a Lagos na solar ɗinsu wanda suke sayar da sololinsu kenan. Shi ne suka fitar da shawara domin su ke yin wannan domin mu ma mu amfana saboda gaskiya yanzu mostly mutanenmu akwai 'yan zaman kashe wando 'yan zaman banza. To gaskiya wannan hanya ce mai sauƙi wacce ba tare da ka yi wani abu in Allah ya yarda kuɗi za su dinga zuwan maka duk bayan awa ɗaya. Da farko dai ni gaskiya already na riga na sai packet ɗin da na siya domin har guda biyu ne. Bara in nuna muku shi. Kun ga wannan da farko na sai packet ne ɗan 8,000. To gaskiya ni kuɗin da nake samu ne na gaskiya kamar dai in ce ma kawai sun min kaɗan ne na raina su. Sai na sake siyan packet ɗan 10,000. Idan kun lura bambancin da na siyo wannan da wannan kwana huɗu ne. Kuma yanzu alhamdulillahi domin har na mai da ma 8,000 ɗin nan da na fara sawa har na mai da ita. Zan nuna muku yadda ake depositing sannan kuma yadda za ka siya packet. Da farko dai gaskiya ya kamata idan ka yi register da account ɗin nan ka samu nan gun farkon yin register ka nan gun zai sa maka verifying your phone number ko email. Duk wanda ka yi a ciki zai yi. Ka tabbatar da ka yi verifying ɗin phone number ka ko kuma in ce ma kawai ka yi verifying ɗin wannan account ɗin naka shine. Yanzu da farko dai kawai za ka shigo nan ne ga wani gu an sa facen hole ɗin nan. Nan za ka zo ka taɓa. Waɗannan su ne kayayyakin nasu wanda suke siyarwa ga su nan. Farko akwai ɗan 8,000. Ɗan 8,000 ɗin nan shine idan ka yi depositing duk bayan awa ɗaya za su ke baka adadin wannan kuɗin. 11.5 kenan duk bayan awa ɗaya. A rana abin da ake samu kowace rana za ka samu ne 270 I think da shida per day kenan abin da za ka samu. Sannan kuma ga ɗan 90,000. Ɗan 90,000 shi ma dai ga adadin amount ɗin da ake samu na shi ne. Ga ɗan 10,000 12 wannan ga shi nan dai. To duk na adadin amount ɗin da ka ga ya yi maka za ka siya. Kawai me abu mai sauƙi ne za ka dawo home ɗinka za ka zo ka danna recharge ɗin nan. Idan ka danna recharge za ka yi selecting ɗin adadin amount ɗin da kake so ka siya ga su nan. Ga ɗan 10,000 nan 30,000 200,000 500,000 50,000 90,000 8,000. To sai ka selecting me na nawa zan siya na nawa nake so ne depositing na 10,000 na 300,000 kowanne ka ga damar yi sai ka yi. Misali mu danna sannan nan option ne na payment ya danganta da kai da wanne za ka yi amfani amma ni ba in bashi a auto ɗin nan sai ka danna nan ka sa recharge ka jira zai yi loading. Zai kawo mu nan. Idan ya kawo ka nan kawai me abu ne mai sauƙi za ka yi copying ɗin phone number ka. Idan ka yi copying ɗin phone number ka sai ka je mobile app ɗinka sai ka yi pasting ɗinta ga sunan bankin su nan ga kuma account name ɗin su nan Oko Technology Ltd. Idan ka yi payment za ka danna me nan I have made payment. Kana danna shi idan ka jira su za su maka confirm na tabbacin ka biya kuɗin nan.
dole sai sun ga depositin ɗinka shine alamar ka biya shine. Sannan ga na son fee ɗin nan shi ma wata sabuwar hanya ce wanda idan kana so ka biya kuɗin ta nan. Amma ni gaskiya duk yawancin biyan kuɗina na fi biya da nan saboda na fi yarda da wannan account ɗin. Ga nan Sunflower Company tunda already wannan dama account numbers ne, amma sannan account number ɗin tana cancanzawa kowa da irin account number sa shine. Da zarar sun sa maka complete your payment za ka ga sun sa maka kuɗinka a kan nan. Bara mu ga. Za ka ga sun sa maka kuɗinka a kan wannan wallet ɗin. Sannan kai kuma za ka dawo nan sai ka danna me na adadin kuɗin nan da kai depositing sai ka danna me buy confirm payment confirm. To kun gani nan your balance is not enough please go to search. Ba da kuɗi kenan ba zai ba. Dole sai na recharging sannan zan iya siyan fake shine. Sannan ni still kun ga har yanzu ina earning ɗin money ɗina, ina samun kuɗaɗe na. Ga adadin kuɗin da na samu ga wannan ga shi ma kuma still wannan kuɗi ne wanda ban sauke su zuwa ainihin dashboard ɗina ba kenan nan gun. Dole sai na dawo da kuɗin kan nan sannan zan iya yin withdrawing shine. Sannan bara in nuna muku withdrawing ɗin da nayi. Wannan platform ɗin gaskiya ya daɗe at least tun wajen April suke har yanzu still suna nan saboda me suna so su bunƙasa kamfanin su. Already na dama idan ba ku manta ba na taɓa faɗa muku har sun yi register da CAC suna da kamfani. Sannan kuma sun fara raba agent ɗin state by state. Yawwa record history. Wannan shine withdrawing ɗin da nayi tun daga buɗe account ɗina zuwa yanzu. Kun ga yanzu nan idan da za ku lissafa at least na samu kuɗi almost 8,000 da wani abu. Kuma kenan me na cire kuɗin ɗaya package ɗin nan nawa ɗan 8,000 kenan shine. Wasu na san za su ce ya aka yi nan ɗina ya failing. To wannan dai duk ya danganta daga network ɗin bankin ku ko kuma wani abu. Sannan kuma ga gun da na sake withdrawing kuma ya yi successful. Wannan duk ba matsala ba ce ba idan ma kuɗin bai yi a nan ba za su maka refunding ne zuwa wallet ɗinka shine. Wannan shine. Sannan kuma akwai wani financial management da suke yi wanda idan ka saka kuɗinka shi ma dai nan wata garaɓasa ce domin ma ni na fi yarda ma da wannan. Akwai ɗan kwana goma adadin kuɗin da ka saka a ciki za su baka 26%. Amma sai sun yi kwana goma za su sako maka da kuɗin nan cikin dashboard ɗinka. Amma gaskiya ni wanda na fi gani ya fi riba wannan mai 120 days ɗin idan ku lissafa 120 days nawa kenan wata huɗu ce. A ce misali deposit ka duba gani yanzu ka deposit ɗin 10,000 a wata 14 nan da za ka yi za su baka nawa? Za su baka haka ga shi ne expected income za su baka 130,000. Amma fa sai fa wata uku nan fa ya cika sosai za su baka shine. Sannan kuma duk wanda yake da ƙarin haske da tambaya da menene zan ajiye muku group ɗina wanda muke faɗin abubuwa idan mutum yana tambaya ya tambaya. Insha Allahu zan ajiye shi a description ɗina. Yawwa huta lafiya Allah ba kowa rabonsa. Mun gode.